Gidauniyar Jin Ƙai ta Haji Guruza ta ƙaddamar da tallafin kuɗi ga al'umma domin sauƙin gudanar da ibadar azumin watan Ramadana. Gidauniyar Jin Ƙai ta Haji Guruza Humanitarian Network ta ƙaddamar da wani babban tallafi na kuɗi ga al'umma domin taimakawa wajen samun sauƙin gudanar da ibadar watan azumin Ramadana. Wannan tallafi na kuɗi zai taimaka wa mutane da dama wajen sauƙaƙa musu wahalhalun da suka shafi al'adu da kuma buƙatun yau da kullum a lokacin watan azumi. Aƙalla mutane 300 ne suka amfana da wannan tallafi na 20,000 kowannensu. A yayin wannan ƙaddamarwa, Alhaji Abubakar Abdulkadir ya bayyana cewa wannan tallafi yana daga cikin ƙoƙarin gidauniyar wajen sauƙaƙa rayuwar al'umma, musamman a wannan lokaci na Ramadan, wanda ake fuskantar ƙalubale na nauyi da kuma buƙatun yau da kullum. Ya jaddada cewa wannan tallafi zai taimaka wa waɗanda suke cikin talauci da kuma wasu marasa galihu da ba su da isasshen abinci da kayan buƙatu na yau da kullum a wannan lokaci na azumi. Gajiyayyu muka ce za mu fara kira kaɗan daga cikin kan sallame su daga baya sai mu a ci gaba. Kuma mata 150 za a wa. Shugaban gidauniyar ta Jin Ƙai Haji Guruza Humanitarian Network Alhaji Aliyu Muhammad Guruza ya yi nashi jawabi inda ya bayyana cewa gidauniyar ta damu da kyautata rayuwar al'umma musamman a lokacin da ake buƙatar juna da taimako. Ya kuma godewa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris da kuma dukkanin masu taimakawa wajen gudanar da wannan aiki mai muhimmanci da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa ta shawarwari domin ci gaban wannan shirin. A ƙara kudin mutum da kaya. Na sanin wannan dama in ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, yi jaddada godiya da mai girma wannan jihar Kebbi kuma da Dr. Nasir Idris Auren Gwandu. Shi a gaskiya da gidan gudu. Da rana ba abin da yake yi ina ya fito alheri ina zai na alheri. Shi a gaskiya. Kai ko kaga da shi wallah. Ina za a taimaki mutane. Kai ko kaga da dan gidan Guruza. Kaga da alheri. Ya bayani kowa na iya kokari ne. Alhamdulillah mun dade muna yin wannan abin. Godiya ta musamman da iyayenmu. Bayanin wallah kowa bai ba gode na wallah. Ko kuma baka tafi gidan Guruza. Wallahi bi. An ka magana shi hudu ba gari ba. Kowa bai ba gode na wallah. Kana gyara ya nuna wallah alheri ya tafi wallah. Mu gode ma Allah da ya ba mu wannan dama. Shi a gaskiya da gidan Guruza. Ya mu ya ba mu wannan tunani ya ba mu shugaba da dantacce wanda ke iya kai ne tsakani da Allah gare mu ga dukkan jama'a. Mu yi ma Allah subhanahu wataala godiya mu kuma roƙi Allah subhanahu wataala ya nuna mana Dr. Nasir Idris Auren Gwandu ya dawo gwamna karo na biyu cikin sauƙi a gaskiya. Allah shi ke ba da mulki. Allah ya kaddara. Allah ya bashi. Amin. Muku Allah ya ba mu sa'aka. Ayyuka na alheri da yake ya faru Allah ka bashi iko. Amin. Ya ci gaba. Amin. Allah mu da tare shi ba mu iko ba shi shawara masu kyau Allah ka bashi iko. Wannan tallafi yana daga cikin tsare-tsarenmu na shekara-shekara domin taimaka ma al'umma musamman a lokacin azumi, lokacin da ake buƙatar taimako na musamman, in ji Alhaji Aliyu Muhammad Guruza. Daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin akwai masu godiya da yabo ga gidauniyar bisa irin wannan tallafi. Wasu daga cikinsu sun bayyana cewa tallafin zai sauƙaƙa musu yayin da suke azumin Ramadana ya kuma ba su damar gudanar da ibada cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Wannan mataki na gidauniyar yana daga cikin ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da cewa kowane mutum yana samun sauƙin rayuwa a duk lokacin da ake buƙatar taimako, musamman a lokacin da ake gudanar da ibada irin ta azumi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar IMS TV daga jihar Kebbi a Najeriya. Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani mai nace kun ce a'a to sai ya kenan IMS ce raba gadama IMS online TV nake nufi zakekiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma lallai ba shakka shin ina wanda ya tafi to ya dawo wanda ya shirya ya fasa wanda ya tsaya to ya zauna wanda ya zauna kuwa to ya saurara kafar yada labarai ta IMS shakundunce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu don haka kai mai zaman jira kare jiran tsaki ƙara zama kuma ka ƙare shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.